Hamisu Breaker mawaki ne a Najeriya da aka bayyana shi da wakokinsa. Dan asalin jihar Kano, ya kai ga titin shahara ne tare da wakarsa na Hausa mai suna Jarumar Mata, wacce ya kaddamar da shi a shekarar 2020, kuma ya samu masu kallo da dama a shafukan sada zumunta musamman YouTube. Wasu suna kwatanta Hamisu Breaker da sarkin wakokin Hausa a duniya. Hamisu Breaker za a iya gane shi ne da wakokinsa masu ratsa zuciya da yake bayyana a duk wata hirar da yake yi da manema labarai na yau da kullum, cewa wakokinsa masu ratsa zuciya. Hamisu Breaker ya kasance mai yiwuwa cikin mawakan Hausa maza da suka fi iya yin kwalliya. Yana da mabiya kusan sama da 944 a shafinsa na Instagram. Cikin wannan sako za mu kawo muku cikakken tarihin Hamisu Breaker. Hamisu Breaker asalin sunansa shine Hamisu Sa'id Yusuf, amma mutane sun fi sanin sa da Hamisu Breaker. Kuma sunan Breaker ya samu asali ne lokacin da yake yin wani salon rawa da ake kira breaking tun a baya kamin aka san shi a matsayin mawaki. Shahararren mawakin Hausa ne musamman wakokin soyayya, wadda sunansa ya karaɗe ko ina a Najeriya musamman yankin arewaci. An haifi Hamisu Breaker a shekarar 1992 a Ɗorayi da ke karamar hukumar Gwali ta jihar Kano. Ya halarci makarantar firamare da sakandare a Ɗorayi. Breaker ya fara waka ne tun lokacin da yana makarantar sakandare, kuma ya yi wakoki da dama kafin ya fara fitar da kundin wakokinsa. Kuma wakarsa da ta yi tashe sama da kowace ita ce Jaruma, musamman cikin Hausawa. A shekarar 2020 Jaruma ita ce wakar Hausan soyayya da aka fi kallo da sauraro. Hamisu Breaker ya yi wakoki irin su Jaruma, Sirrin Zuciya, Karshen Kauna, Kece, Mai Tafiya, Jarumar Mata, Mai Sona, So Dangin Mutuwa, Na Gane Duniya, Daga Yarda, Bakan Gizo, Ba za na manta Maryam ba, Ummi, Sarauniyar Ɓoye, Na Fara Soyayya, Sarina, Gidan Biki, Zainaba, Zahra Umma, Lokaci, Fati, Cikin Numfashi, Ranar Farin Ciki, Ke Kika Ce Kina So, So na Gaskiya, Shimfiɗar Fuska, Zumar Kauna, Share Hawaye, Sai da Ke, Ban Gaji Ba, Yadda Kunne Ya Ji, Duniya, Yar Arewa, Gimbiya, Kalman So da dai sauransu. Tun bayan da bidiyon gasar rawar matar aure ya zama ruwan dare gama duniya arewacin Najeriya da aka yi lokacin bikin sallah, sai hankalin mutane ya koma kan wakar tasa suka yi taka rawar. Wannan wakan taken shi shine Jarumar Mata, wadda Hamisu Breaker Ɗorayi ya rera ta, duk da cewa mawakin ya ce ya yi wakar ne a ƙarshen shekarar 2019 kuma ya sake ta ne a farkon shekarar 2020. Za a iya cewa dubban mutane sun santa ba sai makon bikin karaman sallah ba, bayan wasu matan aure suka yayin rawarta. A wata hirar bidiyo kai tsaye da BBC Hausa da Hamisu Breaker ya yi a shafi na Instagram, matashin mawakin ya ce wannan gasa da mata suka yi ba karamin farin jini ya kara mishi da wakar ba. Ya ce wakar ta yi matukar tashi a lokacin da ta fito, amma na yi tunanin ma tashinta ya dan ja baya, kawai kwanan nan sai na ji ta sake karaɗe duniya. Babu shakka Hamisu Breaker fitacce ne a masana'antar fina-finan Kannywood. Yana ɗaya daga cikin fitattun mawaka masu tasowa a masana'antar. Hamisu Breaker yana ɗaya daga cikin fitattun mawakan soyayya a masana'antar Kannywood wanda suke da tarin masoya, inda ya fito da